mai taɓarya ya haka ne ina ta kira baka amsa ba. Kai dai bari bitubi ka san shekara ta zo karshe, a tunanina dillalan nan ne suka zo karba. Wallahi da gaske ha ba su da mutunci. Kan ku ake ji in fili can ta matse muku ma cikule, mai taɓarya da bitubi watan wata rana akwai bidiri. Ku kuna can kun yi zubin ni ko ina nan sai shagali. Kai tashi mu je malam mota kama ta cika majuware, harkar samu ce ba sanya gaba za mu ji ayyiriri. Ni ban gane ba kuna magana har da kalmar ayyiriri. Bari in hanzarta to mu tafi minti ɗaya zarar rashidiri. Masoyiya ta albishirin ki bude kunnen na ki ji, na baki amana gare no ki kula min da yan kaji. Khadija mu za a yi yau ba ka maganar mu kana maganar kaji. Sannan ki kula da tabaryar nan kar guda ya taba ta tayo kurji. Mai gida ne ban gane ba shin ina ne za ku da bitubi. Malam minti ɗaya ya cika ba ka hanzarta ƙyale rabi. Ka daina biyewa bitubi zai kai ka ya barka cikin gulbi. Shekaran jiya ma an kama shi ya sace agwagwar yawa kusumbi. To a kiyaye. Ai ba ni kadai aka kama ba har ma an yi da shi, kuma ke baki ma san sirrin ba kina ta haya gaga da fushi. To ma aure zai kara zan fasa koyin nan da fushi. Kai ba na son hauka bitubi kar ka batar rai yau in tattauna kashi. Ka ji ko? Ta. Kai gama baka da hankali. Ana wata ga wata yau kenan. Ye? Haba mutumi na kai hakuri raina ne ya ɓaci nake ta dire. Ka san in an taɓa 'yar sana'an nan to jikina za ka gana ta ɓari. Kar ki sake in kika sake za ki san manda shi ne gishiri. To na ji kawai mu tafi amma kafin nan ba ni ɗari. Rike lissafi in mun je gun hajiya za ka yi ta ɗari. Sannu bitubi mutumin kirki ba ka ƙarya a gari. Wani labarin ajiya da in ya je za yi ta ɗari. Dan na ga alamar yau akwai wani babban al'amari. Minti ɗaya ta cika bitubi mu je kara motar nan ta tafi. Dawo babu inda za ku je yau. Muna nan ne da ku a nan. Aha. Gwang. Hai! Gwang. Dillalai har ma sun zo. Gwang. Subhanallah. Me ta murya? Ka bude mana. Matashi.